aka nufa da ɗayan cikin ababan bauta nau'ikan bauta to wannan an dauke shi ya zama me ila to wannan abin ma'anar da Abuja ita din ce yau ake amfani da wannan ma'anar kan sayyid sayyidi wani ma'ana wanda ya cancanta ka kudirce mashi abin da zaka kudircewa Allah subhanahu wataala ka kudirce farko shi yasa ina faɗa wannan babu wata dariƙa da zaka ce wai ba ta kiran al'umma gaskiya da shekun ta yana da amfani mallaki amfani duk dariƙar da nake so ta fita daga kafirci ta fito ta shelanta shehu na wani bai mallaki amfani ba bai mallaki tutuwa ba bai da wani amfani da zai iya amfanar da kowa bai da kuma damar ya tura kowa cuta wallahi babu dariƙar da ta iya faɗa wannan dan aka faɗa wannan an rushe dariƙar shine asalin dariƙar kudurta cewa waɗannan shehunan suna da amfani sun mallaki amfani mabiyinsu kuma zai mutsi amfana ba haka bane ba mu ko mun ce babu wani wanda ya mallaki amfani babu wani wanda zaka bi amfanar da kai ba Allah wallahi duk wani abu da ba shi ba duk girman shi din lakafarsa annabi ne ko mala'ika bai mallaki amfani ba amfanarwa gaba ɗaya hannun Allah ta'ala take shi kadai haƙƙin sa shi kadai kamar inda iya halitta shi kadai baka ja ya mallake ta shi kadai baka ja ya kuma ma halitta kowa daga cikin kowa akwai annabawa akwai mala'iku ko to haka gaba ɗayan kowa din kuma ba wanda ya mallaki komai sai shi ba mai amfanar da komai sai shi ba mai iya tunkuɗe ma wata cuta da kake gudun ta same ka in ba shi ba a faɗi ɗariƙar da za su iya fitowa su bayyana cewa wai shehu in yasi bai mallaki amfani ba bai amfanar da komai bai mallaki iya cutewa ture kowa cuta ba da baya da amfanarwa baya da cutarwa ga kowa in aka faɗi na an daina ɗariƙar ko a duniya bai da shi a lahira ma bai da shi nan yasa a faɗi wannan wannan to shine asalin sufanci shirka kenan kana so ka gane ta duk sufanci wannan shi kenan kana so ka gane kawai sufanci shirka dai in ka san shirka shi ne sufanci bi kulli ikhtisar a kalma daya wannan ba shine ba karatun ba saboda haka abinda ake nufi da ilaha da aka ce la ilaha me kenan babu wani abun bauta na gaskiya da ya cancanta a bauta masa illa Allah sai Allah shi kadai to wannan kalmar ilah din in kana neman me ake wa ilah Allah kenan ko wanda ake bauta da shi ko to shine ka cokin abin da ake so kayi a gurin sayyidi kayi a gurin shehu ka kudurce shi a ranka ka kuma aikata shi daga banka shine karatu Allah ya tsiratar da mu